Gwamnatin jihar Adamawa ta fita sanarwar cewa an sami barkewar cutar amai da gudawa ko kwalera a ƙananan hukumomi 4 da ke a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya a jihar Adamawan Chief Felix Tongomi shi ne dai ya shaida hakan yayin da yake wa manema labarai jawabi a asibitin ƙwararru da ke nan birnin Yola. A cewar kwamishinan lafiyan jihar Adamawan, ƙananan hukumomi 4 da aka sami barkewar cutar ya hada da ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, sai ƙaramar hukumar Gire da Mafufore. Kwamishinan lafiya a jihar Adamawan ya ci gaba da cewa cikin mutane 308 da aka zarge su da kamuwa da cutar, 244 an sallame su daga asibiti. A cewar kwamishinan, cikin mutane 50 da aka ɗauki samfurin cutar, 30 daga cikinsu an ba da tabbacin cewa suna ɗauke da wannan cutar a babban cibiyar gwaje-gwaje da ke babban birnin tarayya Abuja. Dalilin wannan taro shine don mu faɗa jama'a mu Adamawa cewa an samu cutar kwalera a Adamawa yanzu. Kusan sati 2 da ya wuce don kuntuna mun faɗa wa jama'a wannan zawo ne na ruwa-ruwa da amai wanda har yanzu ba mu iya mun sansance ko kwalare ne ba ko babu. Amma yanzu abubuwan da muka ɗiba don gwaji don a san ko wannan cutar ne ko babu, muka tura National Reference Library namu Abuja. 30 a cikin 50 da muka tura sun dawo ya nuna lalle kwalera ne. Chief Felix Tongomi ya ce tuni gwamnatin jihar Adamawa tare da hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka samar da allurai sama da 200,000 don yi wa waɗanda suka kamu da cutar jinya. Haka zalika, kwamishinan ya ce gwamnatin jiha tare da wasu ƙungiyoyin bayar da agaji tuni suka fara wayar da kan al'umma kan illolin wannan cutar. Ya buƙaci al'umman jihar Adamawa da su ci gaba da tsaftace muhallansu don dakile yaduwar cutukar baki daya. Kuma yi hankali da tsaftace muhalli da ruwan sha da ake sha, ko da sace ruwata ne idan ka daga ka gan wani abu a ciki ko baka yarda da shi ba ka dafa shi kafin ka sha. Kuma mutane su bar kama hannu banza don baka san wanda yana dauke da shi ba. Irin abincin da za a ci a duba, musamman ganye su kubewa su menene, a wanke shi da kyau, kuma a tabbata abincin da za a ci an dafa shi da kyau don ya nuna sosai kafin a ci. Kuma muna kira ga jama'a duk wanda aka gani yana da alama na irin wannan cuta a kawo shi a asibiti. Ba kuɗi za a biya ba, ana jinyar mutane kyauta. Saboda haka kada wani ya kwanta a gida ya ce a gudawa da zawon da nake yi ai bani da kuɗi ba zan je asibiti ba. Babu, a zo a nan specialist hospital inda muke ce infectious disease center, za a samu ma'aikatan a wurin suna nan. A nata bangaren, ma'aikatar da ke kula da muhalli a jihar Adamawa ta ce tun a wannan Asabar ta fara yin feshi na magunguna a wasu yankuna da ke a karamar hukumar Yola ta Arewa a ƙoƙarin ganin cewa an takawa cutar birki.